الشايب عن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شينران شابيو غا وطن اكو شكرا دبو بيودا اشرين دا هدو ميلادية اما انجيما لمن تاريخي. Zamu ci gaba da tafsiri na watan Ramadan kamar yadda muka saba kowace shekara. Gashi kuma Allah ya maido mu, muna fata Allah ya sa mu ga wucewa lafiya. Akwai bayin Allah da dama wadanda a bara da su muka yi wannan tafsiri na Ramadan, ga kuma yanzu haka Allah ya anshe su, muna fata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Suna nan da dama. Akwai Malam Abubakar Faguwa, akwai Malam Abdul Aziz mai wa'azi na bakin kasuwa. Suna nan da yawa waɗanda bara da su muke wannan tafsiri. A tashi a gaisa cikin mutunci, ai ban kwana a ce kuma sai Allah ya nuna mana. Har aka kai ƙarshen watan Ramadan tare da su, muna cewa Allah kai mu na badi lafiya. Ashe su suna daga cikin waɗanda Allah bai rubuta za a maimaita da su ba. To kuma yanzu gashi na wannan shekara mun bude, akwai da dama tayyu mu da ke yin wa'azin, tayyu cikin masu sauraro. Dole dai in kana ce ma Allah, Allah ya kai mu badi, Allah ya kai mu badi, kai din banza wata waka kaita, sai dai ta kai ka. Saboda haka sai dai a yi ta fatan cikawa da imani kawai. To idan ba manta ba, mun yi matashin kai da wato ulaika lahum azabun alim ma lahum min nasirin lan tanalu birra. Saboda haka da yake wa'azin da muke yi a kowace ranar Alhamis shine wanda muke dorawa a tafsirin Ramadan. Saboda haka Allah ma zai karanta mana lan tanalu birra kamar yadda ya karanta da azu. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah mai girma da daukaka a wannan aya yana jawo hankalin masu ba da gudunmuwa ga addinin musulunci. Yace lan tanalu birra, ba za ku samu da'a da amincewa ba da an sa abin da kuka bada. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai in kun bada abin da kuke so. Saboda haka sai in kana son abu, sai kai hakuri da soyayyar da kake yi mashi ka bada shi fi sabilillahi, da shine Allah zai maka sakamako. Abun amma abun da ka sharo shi dama jibji zaka kai shi, sai wani yace ban ina so. To in ka bashi ma ka sani ka bada banza. Ina fata an gane. Sai abun da ka tabbatar wannan abun yana da amfani, koda ya da shi zaka yi, to ka san wani zai iya tsinta shi kuma ya amfana. To shi ma in ka bada shi kana da lada. Matukar abun dai akwai amfani a jikinsa, wanda inda zaka tattara su za a iya kiran wani shi kuma ya saye su a matsayin bola. To wannan abin shi ma dai abin amfani ne. Amma abin da bai da wani amfani, to wannan ko ka ba da shi, to babu aikin da za a ce wannan abin za a yi masa sakamako dan shi, sai dai shi wance ya samu ya amfana shi kenan. Amma lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ina fata an gane. Saboda haka abincin da ya rube ko almajiri ya ci banza, tunda dama dai kai din ba ƙara amfana zaka yi da shi ba. Sai ya ce yaya, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim.
Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in duk abin da kuka ciyar ko menene fa inna Allah bihi alimun Allah yana sane da shi yace kullu ta'ami kana hilal li bani isra'ila illa ma harama isra'il ala nafsihi min qabli an tunzala tawri saboda haka kowace aya tana da mafhumi ita aya farko da muka karanta da aka ce lantana lulbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim dun kula waɗannan ayoyin guda biyu me abinda ake so a fahimta a cikin su abinda ake so ka fahimta wato ka rika bada abinda kake so wanda abun amfani ne shine ake samun cikakken sakamako kenan duk sanda zaka bada abu ka balla akari da cewa ka ba san shi ka dauki abun da kake so ka bada to shine Allah yake yi maka sakamako cikakke da shi ina fata an gane sai aka ce kullu ta'ami kowane abinci kana hillal libani isra'il wato kana hillal libani isra'ila halak ne ga bani isra'il illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi sai dai wanda shi isra'il ya haramta shi da kanshi da kansa yace haramun ne amma wannan ya faru min qabli an tunzala at-taura tun kafin a saukar da at-taura to anan shi ya haramta a kansa amma sai wasu suka dauka suka rika cewa a haramun ne a cikin at-taura an haramta shi sallata to in haka ne kun fatu bi taurati ku zo da at-taure kuma in kun kawo ta fatu ha ku karanta ta in kuntum sadiqin in ku masu gaskiya ne wannan loga ce ta muqabala wato idan mutum shi ya kawo dalili babu dalilin ya kawo dalili yace ka karanta wurin shi ya kawo dalili eh to ya karanta kuma ya fasara ya fadi wani sako yake so ya bada ina fata an gane da aka ce kul fatu bi taurati ku zo da taura ba a ce natluha mu karanta ta ba a ku kawo ta fatluha ku karanta ta ku da kanku saboda haka idan kuna muqabala kuna tattaunawa da mutum tayyu ya kawo wani bayani mai sarkakiya ya kawo maka yace fasara ba shike neman hujja ba yana so ya kure ka ya karanta ya fasara aji inda aka ce qur'ani bai isa ibada ba cikin littafi in ya isa ina fata an gane kenan duk dalilin da ya kawo yace ma karanta fasara kila wata kona ma yana sauraro ka karanta wani wuri ku ta jayayya kan wata kaida sai ka ce mai karanta ka fasara shikenan ya karanta ya fasara ya gama ya kare ai ibnu jaridi ya ruwaito abu hurairu ma ya rubuto qatada ya ce bai yadda ba kace duka ina bayanin Allah ko shi Allah bai magana ba sai su qatada saboda haka kullu fa'atu duk wanda yazo da dalili to ya karanta abin shi ya fasara mu ji inda yake da hujja ina fata an gane sai ya ce yaya fa manam tara ala allahi alkadhiba min ba'di zalika fa ulaika hum adh-dhalimun hum da zalimuna takwas cikin qur'ani Allah ce faman iftara ala allahi alkaziba babu wanda yafi kirkirawa Allah Allah ce faman iftara ala allahi alkaziba min ba'di zalika duk wanda ya kirkirawa Allah ƙarya bayan wannan Allah bai halatta abu ba yace halak ne Allah bai haramta abu ba ya dawo ya haramta Allah ce to fa ulaika humu zalimuna masu irin wannan dabi'u su ne azzalumai sai ya ce ya un sadaqa Allah tabi'u fa tabi'u millata ibrahima haniba wa ma kana min almushrikin Allah da kansa bayan ya jiro wannan jirin sai ya ce kul ka gaya masa sadaqa Allah Allah yayi gaskiya saboda haka fa tabi'u millata ibrahima hanifan ku bi hanya addinin annabi ibrahim ita ce hanifan wato cike lahiya baka lahiya shine ma'ana hanifan wato lafiyayye hanyar da babu sofa ne a cikin ta kwata kwata wama kana minal mushrikin annabi ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba sai ya ce yaya inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi 130 kallon karanta fihi ayatun bainatum maqam ibrahim wa man dakalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul bayti man intada ilayhi sabila Allah ce inna awwala baytin lalle farkon daki wudi'a lin-nasi wanda aka aje don ibada da mutane za su rika yi lallazi bi bakkata shine wannan wanda yake garin makka
مباركا وندي كيشي كده على بركة كما وهودن شكن شتاكي شيريا ني للعالمين قد الدنيا سبو دهك اند هنك لن الأمة يكر كتكي نن النبي إبراهيم يي الدعاء يشي فجا الأفئدة من الناس تهوي إليهم كسن يدكان زكاتا نمتا نن كيركي su karkata su rika tunanin wannan masallacin saboda haka duk wani mutum musulmin kirki zuciyarsa ta na wurin wannan masallacin ko ya taba zuwa ko bai taba zuwa ba in ya taba zuwa to yana nan yana tuno wurin yana hararo shi yana ganin kima shi da daraja shi in bai taba zuwa ba kuma kullun yana fata Allah ya kai shi wannan wurin sai Allah ya ce mubarakan yana cike da albarka kuma wahudan lil alamin shiriya ce ga duniya shi dake idan ka je fihi ayatun bayyinatun akwai ayoyi wadanda suke bayyanannu a ciki maqamu ibrahima akwai sawun inda annabi ibrahima ya tsaya saboda haka idan ka je akwai wani wuri da aka zagaye shi da glass in ka leka zaka ga sawun annabi ibrahim inda ya taka sai Allah ya ce wa man dakhalahu duk wanda ya shige shi kana aminan ya kasance abintace bai tunanin wani ya kawo masa hari ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا الله ce ya wajabta ga mutane su yi hajjin wannan daki shine su je su yi aikin haji su bakunci wurin su yi wannan ibada ta aikin haji amma man istata ilaihi sabila ga wanda Allah ya ba hanyar zuwa to ana akwai magana da aka ce walillahi ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilaihi sabilan wato an wajabtawa mutane aikin haji ga wanda Allah ya bashi hanyar zuwa to wani zai yi kwance ce to ai ita makka kira ne na Allah eh tabbas ko shakka babu makka kira ne na Allah ya baka kudi eh to ya kira ka sai dai ka ki ansawa ina fata an gane ya baka kudi ya baka lafiya da dama da zaka iya zuwa wurin to da ya baka wannan shine sabilan ya baka hanye ba wani zai zo ya sallama ma da tsinin tsiya yace sai ka ba da kudin kuma ga ma kira can saurara ka ji Allah na kiranka ba haka kire yake ba wanda ka gani kudundune ma wanda bai da hali bai da komai in Allah ya rubuta mishi zuwa sai kaga Allah ya ba wani kudin can sai kuma ya zo ya biya mishi ya ce tashi ka je ina fata an gane kenan kada ka samu wadata ka koyo dukiye ka ki zuwa in an magana ka rika cewa to ai makka kira ne na Allah to shi kuma aure ba ni ne na Allah ba haka kai yoshi ko shi ne kane mota ita ma ba aure wace ta Allah ba gida korewa ne na Allah duk da kudi yake yi ko to yadda kaga wannan ita ma makka kiran nan da aka yi magana shine Allah ya baka dama ta zuwa da ya baka dama to an kira ka abinda ya rake ko ka ansa ko ka ki ansawa amma dan kira an ga an kira ka to anan sai Allah ce wa man kafara wanda ya butulce ho ya ki zuwa shine ma'anar kafara anan ba wanda ya kafurce ne ko bai yadda da Allah ba bai yadda da annabi ba a'a butulcewa kawai ka ki zuwa maka shine ma'anar wa man kafara wanda ya butulce ina fata an gane kamar yanda aka ce la in shakartum la azidannakum amma wala in kafartum kenan in kuka gode zan muku kari wala in kafartum in kuka butulcewa kuka kiyin godiya shine ma'anar wala in kafartum amma ba wai ka kiyin sallah ba shi ma wannan wa man kafar wanda ya butulce ga kudin yake zuwa fa inna allaha ganiyun 'anil alamin Allah mawadaci ne gabarin dudduniya in dudduniya suka kafirce ba su rage Allah ba in takfuru fa inna allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum ina fata an gane sai yace qul ya ahlal kitabi lima tadburuna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun Allah yace qul ya muhammad ka ga ya musu ya ahlal kitabi ya ku yahudu da nasara lima takfuruna bi ayati llahi dan me kuke kafir cewa ayoyin Allah wallahu shahidun ala ma ta'malun Allah fa duk abin da kuke aikatawa yana wurin ba wani yake jira ya bashi labari ba yace yaya قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء ومن له بغافل عما تعملون الله يقول قل يا أهل الكتاب يا كو يهود ونصارى لم تصدون عن سبيل الله دم كوكي كنجي متاني غبرين هاني واتو عن سبيل الله كوكي كنجي متاني غبرين عبادة الله man amana tabguna ha'i wajen kuke neman mahanyar Allah karkata wa antum shuhada
alhali kuna masu shaida kun tabbatar addinin Allah gaskiya ne wallahu bi ghafilin amma tamadun Allah fa ba marabka ni bane gaban abin da kuke aikatawa ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu in tudiu baridan min alladzina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafiri kaji kuri shida mana yace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani in tudiu fariqan min alladzina utul kitaba idan kuka bi wani bangare daga cikin yahudu da nasara kuka bi ra'ayin su yarudukum ba'da imanikum kafirin sai kun sa kun yi rudda za su sa ku bayan imanin ku kuma ku kasance mutane kafirai sai yace wa kaibada dhuruna wa antum tudula alaykum ayatullahi wa bikum rasulu wa man ya'tazim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim Allah ce wa kaifa takfuruna to tayaya za ku rika kafir cewa wa antum tutula alaikum ayatullahi alhadi ana karanta muku ayoyin Allah wa fiikum rasuluhu kuma cikin ku akwai manzon Allah din ga yaraye tun lokacin sahabbai wa man ya'tasim billahi duk wanda ya riko da igiyar Allah faqad hudiya haqiqa an shiryar da shi ila siratin mustaqim zuwa titi miƙaƙe wannan ayat take nuna maka duk lokacin da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu to tashin horko da sahabbai ake saura duk wanda zai biyo bayan ya ayyuhal ladzina amanu ko ya shiga sahabbai shine zai sa ya shiga cikin rigar ya ayyuhal ladzina amanu ina fata an gane kamar yadda ayar qur'ani aure ta ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wadanda suka yi imani la tadkhulu buyutan nabii kar ku shiga gidajen annabi to kai yanzu he an ga maka hakan kaga gidan ma ashe wannan ya ayyuhal ladzina amanu ko kowace ka ce kana ciki to waccan ka tabbata da sahabbai ake zalla ina fata an gane kenan idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu tashin farko da sahabbai ake kenan yanzu in tambaye ka a musulunci bayan manzon Allah wane ne yake da daraja ta farko sune sahabban manzon Allah tunda duk sanda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu da su ake haka ne to ya akai manzon Allah ya gama rayuwa bai da littafi sai Qur'ani su ma sahabbai suka gama rayuwa ba su da littafi sai Qur'ani yau kuma aka samu wani mutum shi ma yana da wani littafi bayan Qur'ani kuma yace da sahabbai yake koyi wannan kadai ya ishe ka ka gane cewa kai ya ayyuhal ladzina amanu ka imanin ka ma kai photocopy ne ba kai original din ba asalin original din sune sahabban manzon Allah to su sun rayu sun gama rayuwa da Qur'ani to hin su kai kai yau saboda haka magana gaskiya duk wani littafi ba a ibada da shi ayi bauta a samu rahama sai littafin da Allah ya aiko wani littafi wanda ba Qur'ani ba kuma daidai ne ana karanta shi a samu labarai na duniya ka ƙara experience kuma idan ma har kana so ka yi da'awa akwai buƙatar ka karanta wasu littattafai bayan Qur'ani saboda sai ka san inda mutum ya kwanto ya lade ya kwanta zaka je ka buga mai kwa ka ce tashi in baka san inda mutum ya kwanta ba kana aita don shi me yasa aka gaya ma annabi wa kazalika nufassilu alayati walitastabina sabilal mujrimin an ce dalilin haka muke rada da ayoyi dan mi dan kai annabi walitastabina sabilal mujrimin ka bayyana hanyar mujrime kowa ya gane ta kaga bayan magana hanyar gaskiya wannan daban ka zo ka bayyana hanyar ƙarya ma kai bayani kanta kace kunji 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 yadda hanyar ƙarya take dan a santa a guje mata hanya ce ta yi maraba sai ga kai mai munin ka sani mai illa za ka yi bayanin ta kanka fara bayanin ta gaskiya ba za ka ga mutane sun dau hanya ina fata an gane hanya tana rabuwa biyu kace ta kunga wannan nan ne gada ta kare kuma akwai wani zaki wurin da mace zai kuma hanyar ba ta kulewa ɗan kidnapping nan suke kwanto kanka dawo kace to wannan kuma ita ce lahiya zaka mutane su yi layi wurin to shi yasa ake son mugu hanyar kasanta shi yasa ake so ya zama idan za kai da awu qur'ani ya zama ka san qur'anin sannan kuma ka san fiqhu ka san hadisi ka san tarihi ya zama da larabci wancan lungun inda ke da sarkakiya ya zama wurin ba inda mutum zai ma kwanto
shine ma'anar walitastabina sabi baka ga qur'ani ba sai yayi bayanin yahudu yayi bayanin halin nasara yayi magana kafiran adawa yayi masamudawa yayi ashabul aika ya dauko labarin fir'auna dunnan ko ya sallah ne ko ya azumi ha'a ko ya da'awa ne a ga ma illa su da matsalar da take faruwa yanzu da aka faɗi mugun halin fir'auna aka faɗi makomashi lahira annaru yu'raduna 'alaiha guduwan washiya mutumin kirki ya bi hanyar shi shine ma'anar walitastabina sabilal mujrimin aw ta kira'a walitastabina sabilul mujrimin don ita hanyar mujriman ta bayyana da kanta ta zama ita ce fa'ili ina fata an gane karatun sai yace yaya ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuhal ladina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani sai aka kara cewa ittaqullaha ku ji tsoron Allah nan fa ba kafirai ba amanu ne sai aka kara ce musu ittaqullaha ku ji tsoron Allah irin wannan sai da aka yi shi so bakwai cikin Qur'ani ya ayyuhal ladina amanu kuma adawa a ce ittaqullaha ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi matukar jin tsoron sa to da wannan ne malaman tafsiri sai suka ce to akwai wata ayat da tace fattaqullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah daidai gurgurdan iyawarku sai suka ce to ita waccan aya ta fattaqullaha mastata'tum ta share wannan wadda tace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi suka ce to waccan aya ita ta share wannan to kuma aya guda biyun duka karfafa juna suke yi da aka ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku bayi wadanda suka imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi matukar jin tsoron Allah to ita matukai kowa yana da gejin matukar shi akwai geji na lahiya akwai geji na ilimi akwai geji na shaja'a musali akwai wanda in ya tashi cikin dare lafiyar da Allah ya hore mashi da ilimin da Allah ya hore mashi yana iya tashi yayi nafila da Qur'ani ya karanta izu goma sannan ya ruku wani kuma yana iya tashi yayi sallah raka'a 20 30 40 akwai masu yin 100 cikin dare akwai kuma wanda yanayin lahiyar shi ba za ta goyi bayan shi yayi wannan abun ba ma saboda haka ba zai iya tashi yayi wannan abu wani kuma bai da ilimi mai karfi da zai iya wannan abu ta yi wannan duka gaza gane ya bari ma misali da Allah wanda zai hito ma hili kudi na wuya ko ba sai to yanzu da za a zo da buhu na ɗan dubu dubu a aje shi na a ce kowa ya dauka ya tai gida amma ba a kwancewa ba a yi ba kawai buhun ne mulmula za ka yi ka aza ka faɗa ka ta yi in ba ka iya kuma ba shi nan wani ya dai rungume shi ta kuka magana ya ce gida ne bai tafiya kuma dauka bai iya dauka ko ba azumi mutum kawai wani ne zanne da bulala kawai in baka iya waye raka ka gida to wallahi din yadda talauci ke kwankwasa kiyayen mutane akwai wanda wallahi wannan buhun bai daukuwa wurin shi kuma akwai wanda zai iya koko babu to ashe da aka ce haqqa tuqati matukar jin tsoron Allah to ku yi amma masadatum gurgurdan iyawa ku kakkace yadda wane ya sai kai kowa ya yi iyaka abin da yake iya yi shin da na dama mutum zai yi abin da bai iya yi to ashe masadatum daidai yake da haqqa tuqatihi kowa akwai matukar shi ina fata an gane karatu saboda haka ayoyin suna karfafa junan su ne wala tamutunna karku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna face kuna musulmai wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikwana wa kuntum 'ala shafa hubratin min an-nari fa'anqadhakum minha كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون الله مي جرما دوكاكا يچه
يا أيها واعتصموا بحبل الله كيريكو دعية الله غداتنا جميعا كدك الدنيا ولا تفرقوا كركو يدكو الربا واذكروا نعمة الله عليكم كتنا نعمة الله دي أكنكو إذ كنتم أعداء لوكتن كنا أبو كنغا بنجوناشيني أنا فتا إلن نجاهلية يزما أكوي بانغارن قبيلون الاربا ودبان دبان ياكي ندى فتا أسكاننسو كما يدى أكايي نيجيريا a baya da duk wani sarkin da yahi wani karfin fadawa da mayaka sai je yaki wannan sarkin kawai ya anshe mulkin a dawo kalkashin shi da ba maganar wani aya ko wani maganar hadisin kanshi ko fiqh ko wani abu kawai karfin soja ne duk wanda yahi wani karfin soja to zai mamaye wannan kasar shikenan kamar yadda rayuwar da sojoji su ma suka yi a baya kawai wanda yahi kafawa sai ya maka juyin mulki babu wani tsarin a cewa soja wani za a zaba kawai wanda ya juyin mulki shike da gwamnati to shine Allah mai girma da kaka yake gayawa mutane yake gayawa mu'mini yace iz kuntum a'da'an lokacin kuna abokan gaban juna kowace kabila tana gaba da juna amma fa allafa baina qulubikum sai Allah ya hada tsakanin zukatanku fa asbahatum bi ni'matihi kuka waye gari da ni'imar Allah yau kun waye gari ikhwanan yan uwan juna dalilin imani wani ba kasa daya kuke ba wani ba kabila ku daya ba wani ba launin fata ku daya ba amma in yayi imani kai imani kawai sai ku koma uwa dai uba daya mu dauka kowace makaranta kaje katar da kansu hadi suna ta huddodi na addini duk abin da ya samu daya ya same su su duka sai ka samu kawai daga gari gari suka zo wani ya zo daga gari kaza wani ya zo daga gari kaza da za a samu wani kanin shi ko wani shi bai yi imani ba to zaka samu dangantaka shi da wancan baran ta mafi karfi akan wani dan uwan shi na gefe wanda shi bai yadda da wannan da'awar ba ina fata an gane shine kuka waye gari ikhwanan kuka zama ɗan uwan juna wa kuntum ala shafa hufratin minan nari kun waye gari da kuna kefen rami na wuta saboda da kun mutu a irin wannan ta jahiliya da kun gama yawo fa anqazakum minha sai Allah ya tsamo ku daga cikin wannan rami kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyin shi da annakum ta taduna dan ku shiryu yace yaya وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ da Allah mu saurari wata aya nan duk masu kungiyoyi da wannan aya suke kafa kungiya suke kafa hujja cewa kungiya ce hajjikin mota kungiya zaka ga an rubuta wannan aya walatakum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaikumul muflihun kuma ita aya kawai dan dai gutsirar dindinta ake kawai da zaka hakuri ka bi aya to ita kuma zata haramta maka kungiya saboda haka illar da ke faruwa shine kawai mutum sai ya samu aya ya jibi daidai tsakiye inda yake so sai ya datsa yadda dai kasan ana mareke a cire kututu a cire mi a cire kan sai a dauki tsakiya kawai ai amfani da shi to haka suke ma aya kawai sai mutun ya demi wani wuri inda yayi mashi daidai kawai sai ya datsa sai ya biya wannan bukate to shi kuma Qur'ani ai ba magana ka bace magana Allah ce saboda haka dole ka dauko ta complete ko kai in a cikin magana ka za a rika datsa a ki dauko ta gabaki daya to ana iya dauko magana da kai kai ta kuma ta zama matsala ko qur'anin kanshi in zaka datso shi yanzu ayat da tace fawailul lil musallin aya ce cikakka ba wani rubin aya bane ba ma aya ce cikakka tace azaba ta tabbata kan masu sallah to in aka tsaya nan ashe akwai cikon aya gaba sai aka ce ba kowanne masu sallah ba allazina huma an salatihim sahun wadanda basu dauki sallar su da muhimmanci ba gashi suna yin ta amma sun ki bata muhimmanci Allah ya ce su ne za a yi azaba to haka da tsirabi kaga ba za ta baka ma'anar da mai kyau ba to nan ita ma wannan aya tana da yan uwa ga yan uwanta nan kasa da kace waltakum minkum ummatun yad'una ilal khairi a samu wasu daga cikin ku wadanda za su rika yin wa'azi to ai dama shi wa'azi ba zai yi a ce dukkan al'umma kowa ya tashi ya ci gaba da yin wa'azi ba a'a kowa zai yi wa'azi gurgudun al'ummar da ke kusa da shi ta yi kai akwai wadanda ke karkashin ka kai jagora ne na wasu al'umma zaka yi masa wa'azi idan baka da jagoranci ko ina kana da jagoranci a gidanka akwai ƴaƴanka akwai matanka ka zama mai wa'azi a wurin su ita ma matarka kanta mai wa'azi ce tana da ƴaƴa da masu sauraren ta
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم أشيكينن آيار أبونا تتشي ولتكم منكم أمة يدعون إلى الخير ba kowa ne zai zama magini ba ba kowa ne zai zama kafinta ba ba kowa ne zai zama jan baki zai ba ba kowa ne zai zama wa'azi ne zai ba a'a cikin ku dai a samu wadanda za su yi wa'azin dama ai akwai fadlul khifaya wato akwai fadlul aini akwai abinda wani na iya dauke ma wani akwai kuma abinda wani bai iya dauke ma wani bari misali yanda zaka gane Allah da ya kawo magana ayar kiran sallah wa idza nadaitum ila salati takazwa huzu an wala iba shin zai yi a ce duk masallacin kowa ya tashi kiran sallah amma shi ma umarni ne Allah zai yi amma in wani yayi ya dauke mu wani ina fata an gane kenan shi ma in aka samu amma kuma zai zama wajibi ne da sai an yi to amma yin wani zai iya dauke mu wani to ai kaga cikin sallah ne kiran sallah bai zama wajibi kowa yayi ba to mu dawo kan ita sallah zai yi shi kuma ladan ya dauke maka sallah kenan wannan shi kuma dole ne kowa sai yayi to shi yasa nan aka ce to cikin ku ku al'ummar musulmi a samu wasu wa'azi shine waltakum minkum ummatun a samu wasu al'umma yad'una ila alkhairi suna kira zuwa ga ayyukan alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf suna umarni da abu mai kyau wayan hauna anil munkar kuma suna hani akan mummunan abu sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun wadannan sune masu babban rabo to dan kakkai tsamanin ayan nan tana nihi ku kafa kungiya sai aya gaba ta ƙara bayani wala takunu kallazina tabarraqu wa qatalu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim Allah ya ce wala takunu kar ku kasance kallazina tafarraqu kamar wadanda suka raraba waqtalafu suka yi sabani kowa ya kafa kungiyar shi min ba'di ma ja'a humul bayyinat bayan hujjoji min ba'di ma ja'a humul bayyinat bayan hujjoji sun zo masu kenan wannan aya mai tai ta hana kafa kungiyar ne kuma ta samanta sai ka dauke ta a matsayin ita ce hujjarka ta kafa kungiya ina fata an gane sai Allah ya ce waɗanda suka raraba din nan suka kafa kungiyoyi wa ulaika lahum azabun azim suna da babban azaba muna fata Allah shi kare mu to yaushe za a yi musu azaba yau ko gobe yaushe yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akfartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun to yaushe ne za a yi musu wannan kamu Allah ce yawma tabyaddu wujuhu ranar da wasu huskokin za a ga sun yi fari kar watas waddu wujuh za a ga wasu huskokin kuma sun yi baki kiran to me ya karin bayani fa ammal lazi naswaddat wujuhuhum wadanda huskokin su suka yi baki kiran sai Allah ce akafartum ba'da imanikum kun kafirta ne bayan imanin ku saboda Allah ya san ya kawo muku hujjoji ya aiko annabawa to ya muka ga huskokin ku sun yi baki kiran wannan istifhamu tawbih wato tambaya ce ta zargi ba wai an tambaya dan ba a sani ba kawai dan ka ba kanka ansa da kanka ne sai Allah ce fazukul azaba ba Allah ba da hakuri za a ce ba ku dandane azaba bima kuntum takfurun saboda kafircin da kuke yi sai ya ce wa ammal ladina buyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum biha khalidun Allah ce wa ammal ladina buyaddat wujuhuhum amma wadanda huskokin su suka yi fari kar Allah ce fa fi rahmatillahi wadannan zasu dawama ne cikin rahmar Allah kun fiha khalidun in sun shiga har abadan Allahumma ja'alna minhum yace yaya tilka ayatullah natluha alayka bil haqq wama Allahu yuridu zulman lil alamin Allah ce tilka kaga wancan bayanin da akai daya bayan daya cewa ga mutanen kirki ga na banza kowa kuma ga sakamakon shi ayatullah ayoyin Allah ne natluha alayka bil haqqi muna karanta maka su da gaskiya wa mallahu yuridu zulman lil alamin Allah bai zama mai zalunta al'umma ba sai ya gaya maka in ka ki wannan kuma ya rage naka sai ya ce yaya walillahi ma bis samawati wa ma bil ardi wa ila allahi turja'ul umur walillahi ma bis samawati wa ma fil ardi
abinda ke cikin sa mai da ƙasa duka na Allah ne zuwa ga Allah al'amurra suke komawa ina fata an gane al'umuru sune fa'ila shine walillahi turja'ul umur wa ila llahi turja'ul umur yace yaya kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah wa law amana ahlul kitab lakana khayran lahum منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون yace wa ila llahi turja'ul umur zuwa ga Allah wato ake maida al'amura turja'u dinnan bina'ul majhul ne yace kuntum khayra ummatin wato ku ku ne mafi alkhairin al'umma mutanen annabi Muhammad ukhrijat lin-nas wanda aka fidda ku a cikin al'umma ta'muruna bil ma'ruf kuna yin umarni da abin da yake mai kyau watan hauna anil munkari kuma kuna hani ga mummunan aiki kenan al'ummar da suke hana mutane mummuna suke umarnin su da kyakkyawa Allah ce zababbu ne wa tu'minuna billahi kuma kuna yin imani ga Allah yace wa law amana ahlul kitabi da yahudu da nasara su ma za su zo su yi imani su sallama su daina wannan kyashi da hasada da suke maku lakana khairan lahum da ya zama alkhairi a gare su Allah ce amma kakkui masu kudin goro ba dukkan su ne fasikai ba minhumul mu'minun cikin su akwai mu'minai amma wa aksaruhumul fasiqun yawancin nasu fasikai ne lan a gaban kuri gidan uku mana mun yi dai lan tanalul birra ga layyadurukum illa aza sai lan yastankiful masih sai yace yaya layyadurukum illa azi wa yugadilukum yawlukum ladaba kamme uku mana summa la yunsarun yace layyadurukum ba su iya cutar da ku ga jikinku irin zage-zagen da suke maku da hasada da gugazana da habaici shine layyadurukum ba su iya cutar da ku a jikinku illa azan sai dai cutarwa ta fatar baki kawai sai dai su yi muku maganganu amma kamar yadda Bahaushe ke cewa to ai zagi bayin kari akwai wanda makiyin ne zagin yake hasada yake kuma in ka karato sai ya ce kun shiru ga yana aikin maza shi ba da yanzu kake yi ba a shekai da ta ce ne ma kana ma bata maka kanka lokaci da ka gani kace ku shiru ga yanan zuwa to kai ka fadi kai kada mana ba kowa shine layyadurukum illa aza wa iyqatilukum Allah ce idan har za su kai maku hari yuwallukumul adbar wato za su juya muku da baya sun malayin sarunu kuma ba za a taimaka musu ba sai ya ce ya shine wa iyqatilukum yuwallukumul adbar sun malayin sarun durbat alaihimuz zilla durbat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas wa ba'u bighadabin minallah wa durbat alaihimul maskana zalika bi'annahum kanu yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq zalika bima asaw wa kanu yatadun Allah ce ire-iren waɗannan durbat alaihimuz zilla an buga musu kaskanci akan su shine kaskanci ya tabbata akan su aina ma kan me takwas can me hudu yace aina ma fuqifu duk inda aka same su shine ukhizu wa qutilu taqtila karshen magane sai aka ce illa bihablim minallahi shi yasa an yi hazafin wato aina ma suqifu na abunda za a yi musu sai aka yi hazafin shi sai aka ce kawai aina ma suqifu illa bihablim minallahi saboda an yi shi a wurare aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila to sai aka yi kwatin din shi kawai aka ce illa bihablim minallahi sai in akwai wata igiya tsakanin su da Allah wa hablim minan nas da igiya tsakanin su ga mutane wace irin igiya ba wai igiyar kaba ko ta roba alƙawari ake magana duk inda kuka gansu in suka ci za su taba ku to kuma ba a ce ku yi musu sanya ba amma ya za a ku zanna lafiya da su sai in masu alƙawarin zaman lafiya ne tsakanin ku da su wato shine ma'anar igiye alƙawari kun yi alƙawarin za ku yi addinin ku su ma su yi nasu ba tsangwama to wannan ka zanna lafiya da kowa kuma kar ka tsokani kowa amma wani kuma yace ba za ka yi addini ba bayan shi bayyin addini irin naka kuma yace kai ma ba ka yi alhali kai kuma baka hana shi naci ba to wannan sai ka ce uban kuturu ya kada ba bugu ba zagi balle gwamnatin Najeriya mai dadi da ta bada yanci dauki rawayoyi rubuta takardu fadi akidarka ce mu abin da muke bi Qur'ani ba mu tsangwama kowa ba gwamnati muke nema ba
abinda muke so kai mu samu zaman lafiya mu yi ibada mu kasa ta zanna lafiya saboda haka a gaya mana aibu mu ina constitution ya soke mu saboda haka tattara qur'anin da kaga irin wannan ya mutsin a tattara qur'anin a aje gefe a dauko constitution e bi lawoyi hada da arna ma cikin lawoyin ku tai court kigenan kai e bo arna kai ku tai ka sake ka dauki wani daki da mashi zai rubuta ma wani sharri baka sani ba ya nade ka takarda ya mika ina fata an gane sai Allah mai girma da daukaka yace وباءوا بغضب من الله sai suka dawo da wani irin fushi daga wurin Allah wadribat alaihim almaskana Allah ya sanya musu kaskanci zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah wa yaqtuluna alanbiya suna kashe annabawa bi gairi haqqin ba tare da haqqin komai ba zalika bima asaw wa kanu ya'tadun amma su wannan sakamako ne saboda sabawa da suka yi suka kasance suna ketar iyaka muna fata Allah ya sa mu cika da imani Allah ya sa mu yi kyakkyawan karshe Allah ya